Aradun Allah gaba ɗaya ba komai. Tsakani da Allah komai ya kare canu gaba ɗaya an kore su bawa zai zauna a cikin riga. Ha Jauro! Iluga ni. Wa Jauro, Jauro samu wuri ka zauna mana Jauro. Ga ni ya ilu. Kai, Jauro duk lokacin da na ganka Aradu Allah ya tuna mai gemu. Aradu, yanzu Jauro, kaga dai canu sun kare. An kora canu gaba ɗaya Aradu Allah zama ruga bai gamu. Aradu zama ruga bai gamu. Birni ya kamata mu tafi kamu ni masana akai ko turin baro ne Aradu Jauro hai mu yi. Kai aka gani Jauro tawari ne fa. Ya Jauro baka she komai. Yo Jauro ina magana gaba ɗaya Jauro haka zumbura baki haka ce gindin kare. Allah ili ba zan je ba. Ba a komai a barikin nan sai ɗauke kawai. Allah Jauro hai ka je birnin nan. Aradu ko ba ka so hai ka je. Ariya banza kake kamata ci kawai mu je. Ka taci. Aradu ba zan je ba. Aradu sai da wadda za a yi ba zan je ba. Wadda za a yi kashe za a yi. Sai da wadda za a yi. Aradu ba ka isa ba na ke ha mun je birnin nan Aradu Jauro. Aji aikin banza ban yi ninya abu ka ce dole sai na yi. Jauro ni ka kar Jauro. Kai ma ki Jauro ni ka kar ka buje ni Jauro. Aradu zubu ba zumban man ya Allah Aradu Allah kai. Jauro ka buje ni da Allah.